ke da rabo a duniya ke bauta, fagen bauri a bar ko jan gauta. Tun da yanzu zamani ya canza, na ga gyaɗa yakan zamo tun kuza. Gabata sun yi manna komai bango, masu bidar su huta ya agogo. Gasha yau muna ta moran aikin, wasu cikin musu suke sai mulkin, don su kula da ahali san kansu, ba su kula da halin al'ummarsu. Na ga waɗansu yan ƙasa na noma, don su tsare wa kansu dukkan kima. Wayo duniya budurwar wawa, mai ba da aron farin zane bungawa. Wasu suna manta wataran za su kauce, asali ice na gora na da kaushe. Wasu suna bidar su samu suma, buri ba ya karewa ai shi ma. Tunda na sani kowa dai na so ya dace, sanadin hakan waɗansu ciki suka kauce. Ai wata rana za su kukan zuci, tunda akwai madiba batun ɗaci. Ko ina idan na duba ana ta aiki, ba a rasa canjuka aljihun maroki, sai dai bai da kima al'umma. Da yaro ka ya rasa zai girma, na ga waɗansu na bidar su burge kowa. Wanga irin mutane da kwansu bai gushewa, sun yi da kwanda babu gammo kunga. Hidima shi ne aiki na kuyanga, wayo zamani yana canzawa. Da'in mun fada ba tankawa, sai aka zo sahun kusha aikinmu. Yanzu da mun fada na dakkata mu, ainihin Allah shi yasa muke haurawa. Ko ta ina wa mu ake tafawa, dole mu goda rabbi sarkin bayi. Wahala fahari cikin godewa, tun da ilahu shi yake bayarwa. Ba ma kushe na kuke ganewa, mu ma in yaba mu karɓi kushe. Mun fita na kuturan hawan daushe, ita waka sannan ta ce, sanadin tana taka har gaushe. In har za mu kai ba za mu tsaya ba, a shekaru sahun ku ban taka ba. Shin mene yasa kuke mini zunɗe? Na ga siladi yau har ma da sakande, kunku akwai su tari kamar banza. Kar da ku raina lokaci zai canza, in kuka shuka kairi Allah za ya saka. Na ga bakin bature gilza yake da saka, ai wata